gode ma godiya da bata karewa ya Allah ina yau annabinka salatinka salatin da bai da iyaka ya Allah ina neman afuwarka afuwar da bata da iyaka ya Allah ina roƙonka ina neman rangwamanka irin abin da baki na bazai iya fadan karshen sa ba duka wannan Allah yana ji kuma yana amsawa wato ana nufi mallan yana nufin wato wato godiyar da take dawwama har abada kullum ina yi maka godiya na ga ya muku a satin da ya wuce akwai wani sahabi da aka je na ta alhamdulillah shi zikirinsa kullum alhamdulillah alhamdulillah aka ce me yasa kake wannan yace kalimatun ahabba Allah kalma ce da Allah yake santa tunda Allah yana santa sai na ga bari in bautar da kaina da yawan fadan abin da Allah yake so tabaraka wa ta'ala